shushina Nigeria Kaduna. Allah sarki to me de paru sailing de paru to me de garu Nigeria tai garu. So Allah is Mari zan saka Allah wannan dake mulki na ai kome he an sa Allah ke tafiya Nigeria tushina ita nake wawaje to ga mu dai cikin ta yare da dama tare ga arziki tike tare amma da sauran kura ai ta wuce kura sai dai ta bi ka ga Allah marin ga na ban tsoro yare bana kayo dubawa to me zai faru sai din da ya faru ko mai zai garu Nigeria ta garu ga tambaya zan ma ina jin ka ji kan garba baban Jafar ga tambaya zan ma na ce maka ina jin ka sarai Nigeria ta bati shin wai laifin waye ai ka sani ba aja baki na ba shin wai laifin waye ka sani sarai ni kan garba na kan sama ganewa manya suna yin laifi haka talakawa na yin laifi jami'an mu ma suna yin laifi na talaka ne laifin dubawa Allah sarki talaka bawan Allah Aiyu aiyu yarawa, to me zai faru, sailin da ya faru, ko mai zai garu, Nigeria ta garu, mu aje te waja, isi ta Afrika, wannan gaskiya ne, mu aje te wa ma, sado ma Afrika, so sai ma ku aje te wa ma, sado ki Afrika. Kwa kete wa ma suman petir a Afrika wannan gaskiya ne da soran yara ko ilimin mu bai dore ba haka ne zan tanta ilimin yanzu ai zai fito bana kayo yara ba to me zai faru sai din da ya faru ko mai zai garu Nigeria ta garu suke ba ta kauta wa wanda ke mulkin mu ka ko ga wannan ba daidai bane kuma inda ke mulkin mu ayya sun ba daidai bane baban Jafar su ko suna can waje su ko shi a yayin su ba sa biyan aikin talaka wanda su suke musu zabe to Allah ya sa su ma su gyara ehe ta gobe ya gyarawa dukan mu babu bambance na je ya biyo morewa to me zai faru sai din da ya faru Allah sarki oh,